Ko kana da labarin wanda suka fara ƙera jirgin sama a duniya? To biyo ni domin sanin cikakken sani dangane da wanda suka fara ƙera jirgin sama a duniya. Ɗan uwa, idan wannan shine farkon zuwanka wannan channel, dan daure ka danna mana alamar subscribe, sannan ka danna alamar ƙararrawar sanarwa. Orville Wright da Wilbur Wright 'yan uwa ne da suka zama mutane na farko da suka fara ƙera jirgin sama a duniya. An haifi Orville Wright a ranar 19 ga watan Agusta, shekara ta 1871, yayin da shi kuma ɗan uwansa wato Wilbur Wright aka haife shi a 16 ga watan Afrilu, shekara ta 1867 a ƙasar Amurka. A shekarar 1904 zuwa 1905, 'yan uwan sun ƙera na'urarsu ta tashi domin yin tafiya mai tsawo da kuma jiragen sama tare da Wright Flyer 2, sannan kuma jirgin sama mai mahimmanci na farko wato Wright Flyer 3. Nasarar da 'yan uwan suka samu ita ce samar da tsarin sarrafa axis guda uku, wanda ya baiwa matuƙin jirgin damar tafiya da jirgin yadda ya kamata da kuma kiyaye daidaitonsa. Daga farkon aikinsa na jirgin saman sun mai da hankali ne kan haɓaka ingantacciyar hanyar sarrafa matuƙin jirgi a matsayin mabuɗin warware matsalar tashi. Wannan hanya ta bambanta sosai da sauran masu gwaji na wanda suka fi ba da fifiko ga haɓaka injina masu ƙarfi ta hanyar amfani da ƙaramin ramin iska da aka gina a gida. 'Yan uwan junan sun tattara cikakkun bayanai fiye da na baya, wanda ya ba su damar tsara fuka-fukai da na'urori masu inganci. 'Yan uwan biyu sun samu ƙwararrun injiniyoyi da ke da muhimmanci don cin nasararsu a shagon na Dayton, Ohio, da injin bugu da kekuna da sauran injina. Daga shekara ta 1900 har zuwa tashin jirginsu na farko a ƙarshen shekara ta 1903, 'yan uwan sun yi gwaje-gwaje masu yawa da suka ƙware a matsayin matuƙin jirgi wato pilot. Kaniken shagonsu mai suna Charles Taylor ya zama muhimmin ɓangare na ƙungiyar. Suka gina injin jirginsu na farko tare da haɗin gwiwar 'yan uwa guda 16. Wannan shine yadda fasahar jirgin sama ta samo asali, kuma tun daga wannan lokaci ake ci gaba da ƙera jiragen sama har ya zuwa wannan zamani da muke ciki, domin kuwa dama kimiyya da fasaha kullum bunƙasa su ake yi. Kafin mu ƙarƙare, zan tuna da baitin basakkwacen nan wato na Abu Sha'iri, inda ya ce shi jirgin sama kimiyya ce, tashi ne sama ko haɗari na sai kuma Allah dai ya kiyaye. Daga naku Nura Ma'azzam Bichi.